Jama'a muna wajen wani kamfani na mota taxi da ke nan birnin Beijing. A yau ina so in nuna muku wani nau'in mota taxi da ke iya tuka kansa. Da farko dai zan yi amfani da wannan manhaja wajen kirawo wannan mota. Gashi an nuna wannan mota yana zuwa. Gashi wannan mota ta riga ta zo. Da farko za ku lura da cewa akwai wasu na'urori na musamman da ke kan wannan mota. A kanta akwai wannan abin da ke jujuya cikin sauri shine wata na'ura ta rada da ke bincika muhalli. Sannan a gargashinta akwai sauran kyamarori guda 7. Duk waɗannan na'urori sun kasance tamkar idanu na wannan mota. Yanzu bari mu shiga cikin mota mu gwada yadda mota take sarrafa kanta. So jama'a za ku ga cewa a cikin mota akwai ma'aikata guda 2 wanda ke hagu shi ke kula da aikin sa ido a kan mota. Saboda har yanzu wannan mota na cikin mataki na gwaji. Don haka dole ne a sanya mutum ya sa ido a kan wannan mota don tabbatar da tsaro. Sannan wannan ma'aikaci da ke dama yana kula da aikin tara bayanan gwaji. Sauran matakan tsaro sun hada da waɗannan aniya. Wannan aniya kamar ana kirawo mutane su bada taimako, sannan wannan idan an danna shi mota za ta tsaya nan take. Wannan ma na bada izini mota ta sake tafiya. Gashi kuma akwai wannan screen. Yanzu zan yi scan wannan code. Yanzu na yi scanning wannan code ne domin tabbatar da cewa ni da na kirawo wannan mota na shiga cikin mota, kuma yanzu na sanya seat belt domin in ban sanya wannan ma mota ba za ta tafi ba. Yanzu za ya fara kama hanya. To gashi mota ta fara tafiya da kanta ga yadda take sarrafa sitiyari da kanta. Yau muna da gwaje-gwaje guda 3 da zamu yi. Da farko dai wani mutum zai tsallake hanya a gaban mota. Bari mu duba menene abin da mota za ta yi. Gashi wannan mutum ya zo kuma mota ta tsaya. Sannan ta jira har mutum ya wuce, sannan ta sake kama hanya wajen cigaba da gudu. Yanzu sai gwaji na biyu shine wani mutum zai zuba ruwa a gaban mota. Bari mu duba yadda wannan mota za ta mayar da martani game da wannan mataki. To gashi mota tana tafiya da kanta, tana sarrafa sitirari. Sannan muna kusanto wurin da za a zuba ruwa. To gashi an zuba ruwa kuma mota ta tsaya nan take. To wannan gwaji ma yayi, sannan ta sake kama hanya ta fara tafiya. Yanzu za mu yi wani gwaji na 3 inda za mu gwada yadda wannan mota za ta sarrafa kanta ta juya cikin wata kona. Mu duba. Gashi wannan mota na kusantowa wannan mararabar hanya, sannan ta fara rage saurin gudu, ta fara juya sitiyari da kanta. Gashi mun riga mun shiga cikin wannan kwana. Wannan gwaji ya yi sosai. Gashi mun gama dukan gwaje-gwaje guda 3 cikin nasara, sannan zan sauka daga mota. Yanzu a wannan screen an nuna irin muhalli da muke ciki. Wannan screen ya nuna a kewayen motar mu ko akwai sauran mutane ko kuma motoci, don mu tabbatar da cewa ko ya dace mu bude kofa yanzu. To har yanzu wannan fasaha na sanya mota ta tuga kanta na karkashin gwaji. Amma muna fatan nan ba da dadewa ba zan fara yin amfani da wannan mota wajen zuwa wurare daban-daban, abin da zai samar da sauki ga zaman rayuwarmu.
Da wannan zan kawo ƙarshen shirinmu na yau na dandanin goro kuma a madadin sauran ma'aikata na sashen Hausa ni Bello Wanke cewa sai wani shirinmu na daban idan Allah ya kai mu.